komi sannan zai tada ikama sa'ilin nan limami zai shiga gaba ba da sallah bi mana shi ya yi very very important. Da sayyidina Bilal ya taso yana zuwa lokacin ayan kulle bai sauko ba to ya bi gaban gidan sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu lokacin sayyidina Ali ya riga ya fita gida amma da ya zo ya bi sai ya ji na Fatima tana nikin shaqiya alkama lokacin da masu da irin blender na kana nika ne da dutse har abi yayi gari ka kankare kai ta nikawa ina biye gari da shi suke ba su to sayyidina Ali ya wuce amma lokacin da kuma an haife sayyidina Hassan jikan manzon Allah kuma masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Fatima kowa san ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Bilal ya zo wucewa sai ya ji tana nika abu kuma sayyidina Hassan yana yaro kuma yana kuka sai ya san kaman abin aikin ya ba ta wuya sai ya sallama ta ji muryar Bilal ta ce shigo da ya shigo ta ganga yaro anunta kuma tana nika sha'ir sai Bilal ya tabi ta shin kin bari in tanye ki rikon yaron ke ki daka ko ko a'a ne in daka ke ki rika yaro ta ce na fi ka gane shanin yaron ni bari in rika yaron ka tanye ni niki sai Bilal wani da manzo Allah sai Bilal ya fara niki ina daki ina cikin ɗakin lokacin sallah ya kai me ya kamata yi ya kamata ya bari ko ya je kira sallah kuma wane ne limamin masallacin Muhammadu Rasulullah yanzu Allah ya jira aka nemi ladan ya kira sallah aka nemi ladan ya tada ikama kuma inda masallacin da gidan sayyidina Ali yake ana kira sallar Bilal na ji bi ma'ana ba ya sha'afa bane ya san lokacin kira sallah ya kai da aka kare aka yi sallah aka kare bayan gari ma ya kare wayewa sannan Bilal ya kare da ya shiga masallacin manzo Allah ya ganshi manzo Allah ya hushi sosai ya ce mai ma haba saka ya Bilal bai tare ka ya kai Bilal don manzo Allah in dai wurin bautan Allah ne bai wasa manzo Allah ya daka mai sawa me tare ka ba ka zo masallaci ba sai Bilal ya koro mai abin da ya faru to ku ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ka san darajar nan na annabi Muhammad da Bilal ya gaya mai abin da ya faru manzo Allah huskan shi sai bashasha da murmushi ya fara zuwan huskan manzo Allah ya ce mai rahimtaha kaji tausayinta ya ce rahimakallah ubangiji Allah ya ji tausayinta kaga bai ce mai kawan ya kamata ka yi sallah saboda sallah ina na Fatima kulawa da sha'anin abinda manzon Allah ke son kenan sai rahman Allah aka roke mai rahman Allah abinda kake bukata ka shiga a ka shiga aljanna gobe kiyama saboda shi abinda kuka assasa na maulidin ganga wallahi ubangiji mu Allah zai saka muku da alkhairi wanda ya ce muku wannan hadisi bai gamsu da wannan hadisi ba da ku ce mai hadisi ya tabbata har wa yau cikin hadisan na imamu na Ahmad bin Hanbal shi ke cewa an karbo hadisi wurin mutane har ya zo kan Hafs shi ma Hafs ya ce ya karbi hadisi wurin Asim ya ce na karbi hadisi wurin wanda ake ce masa Abu Sa'id al-Mu'alla shi ne ya ce na shiga masallaci wata rana da na shiga masallaci wata rana na je na tada ikama lokacin da ya shiga nan manzo Allah ya gan shi fa ya tada ikama sai ce Allahu akbar bayan ya ce Allahu akbar sannan manzo Allah ya kira shi ce mai Abu Sa'id ina kiran ka zo shi Abu Sa'id kuma yana gani gaban manzo Allah gani gaban Allah ya zan kare kyale ubangiji mu Allah in je wurin manzo Allah sai kyale manzo Allah sai ya zo yana sallan shi ina sallah manzo Allah na ce Abu Sa'id ya kyale
manzo Allah yana ta sallah sallallahu alaihi wa sallam da ya kare sallah sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tafi Abu Sa'id ya ina kiranka ba ka amsa min ba sai na ga manzo Allah to manzo Allah ka kanna sallah ni da Allah ne yayi ko ba ka gani bane kuma magana shi gaskiya ne ko wannan kariya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kaji Allah na cewa ba ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima kuka min mana ce yuki ya ku wa'anda kuka yi imani da manzancin da Allahnci Allah da manzancin Muhammadu Rasulullahi ku yi kokari ku amsa kiran na ubangiji mu Allah amma ba na Allah kawai ba har da kiran na Muhammadu Rasulullahi ko me kake yi shi manzo Allah shi kada ne ya isa ba sallah ba ko me kake yi bari sallan ka saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wallahi rahma ne gare ka mun ba ku hadisi wani kuma ya kawo mini hadisi da ke nuna kuma ba haka ba hujja ka kawo mini hadisi da ba haka nan ba mun kama hadisi na Bilal ya kyale sallah saboda gyara wani abin da manzo Allah ke so mun kawo muku hadisi na Abu Sa'id al-Mu'alla ina sallah manzo Allah ya kira shi kuma manzo Allah ya fi kowa gani kamar yana sallah manzo Allah yana na shi yace ka zo ya kyale manzo Allah ya futi shi correct da ke nuna wa kamar manzo Allah ya fi kowa ya fi komai ya fi dukkan bautan da kake yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya fi kowa manzo Allah ya fi kowa saboda shi wannan mutum shi ne wanda ya cancanci mu ware wuri mu assasa wani majalisi saboda mu raya zama ko mu raya wuri wanda za a tara mutane a yi ta ba da firar da na Muhammadu Rasulullah amma abin da ke da ciwo wannan zamani bayan an assasa irin zama haka sai ka ga musulmi don wanka musulmi shi kuma ya zo ya ajiye bidiyo gaban shi ko telefon gaban shi shi kuma baya da wanda yake zagi ko ko yake sinima face irin waɗanda mutane suka ajiye mutane haka don a karantar da su ko a basu firar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma yana da ban tausayi ko mutum ka zage mutum ka san an wanka yana so annabi sai ka zage shi wallahi babban asali akwai hujja kuma cikin hadisi an karbo hadisi imamu na Bukhari shine rawaito wannan hadisi ibn al-hajar al-asqalani malamin fathul bari ya ware takarda ya sharhi wannan hadisi yace an karbo hadisi ruwan da ke ce masa Yahya bin Bukayr yace na karbo hadisi ruwan da ke ce masa Layth yace na karbo hadisi ruwan da ke ce masa Khalid yace na karbo hadisi ruwan da ke ce masa Sa'id yace na karbo hadisi ruwan da ke ce masa Zaid bin Aslam Zaid yace na karbo hadisi wurin mahaifina Aslam yace na karbo hadisi wurin babban sahabi annabi Muhammad Umar bin Khattab sayyidina Umar yace ina zaune da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana sai aka kawo wani bawan Allah to wannan bawan Allah nan masoyi annabi don shi abin da bai so ya zo wuce ga fuskar manzo Allah ba farin ciki kan fuskar manzo Allah to ya ga wannan sai zai zauna kusa da manzo Allah sai ya ba manzo Allah firan ban dariya sai ya tabbata fuskar manzo Allah akwai bashasha akwai farin ciki ya tabbata zuciyar manzo Allah ya warsake ba wani bakin ciki kuma sa'ilin nan mai wannan bawa Allah ya tashi amma ubangijin Allah ya jarabce shi da shan giya mashayin giya da haka kullum an kama shi biya ba a kawo shi a mai hukunci to wata rana manzo Allah na zaune da manyan sahabai sai ga shi wannan bawa kuma an azo shi an kawo shi za mai hukunci
sahabai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wurin nan suka yi gushi don na biyar kenan ake kawo shi gaba annabi suka yi gushi har suna tsine mai abin da yake yi irin halin da na asha da suka fara tsine mai sai manzon Allah ya juye ya duba su sai na Umar na wuri yace la tal'anu ma alimtu illa annahu yuhibbu Allah ya ce ka ku yi wasa ku sine wa wannan bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani aiki da wata la da ake ce mata la nahiya la akwai la nahiya la akwai la nafiya akwai la nafiya la nahiya lil jins amma ga an yi aiki da wanda ake ce mata la nahiya ana saboda shi kalmar da kan wannan kuke koyon luga kuma la tal'anuhu kalmar da kanta tal'anuna amma lana tana son ta nuna kamar ita ke aiki ta share nunu nan ta aji shi la tal'anu yace ka ku wasa ku sine wannan bawa me yasa shi wannan bawa bai san shi da komai ba tare da manzo Allah ya san kamar wannan mashayi ne yace ban san shi da komai ba face ina son Allah ina so ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to kai da kake zagin waɗanda suke taruwa don a bada fira annabi lokacin da kake zagi a kaddara manzon Allah na wuri sai aka tambaye ka menene suka yi ne kake sine musu sai aka ce ma manzon Allah sun an aje mutane ne ana ba su firan kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ansa kuke expect manzon Allah zai yi ma wa'anda ke sine ana fahimta wanda ya sha giya an ce karasi ne mai to wanda ya aje mutane ana ba da firan haifuwar manzo Allah ana ba da firan darajoji da na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ne menene nasi ne mai ko kuwa a tara mutane a ba da firan annabi haramu ne ko ko ba haramu ne haramu ne ko ko ba haramu ne a in haramu ya kamata mu bari ba haramu bane ya kamata mu continue akwai hujja an karbo hadisi wurin wanda ake ce masa Abu Sa'id yace na karbo hadisi wurin wanda ake ce masa Abu Yaqub yace na karbo hadisi wurin wanda ake ce masa Abdul Razzaq yace na karbo hadisi wurin wanda ake ce masa Ma'amar yace na karbo hadisi wurin wanda ake ce masa Ayyub yace na karbo hadisi ruwan ake ce masa Muhammad bin Sirin shi Muhammad bin Sirin shi ke cewa a lokacin da mutanen Madina suka tuba lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo Madina ba da suka komo Madina Makka da Madina ko more than 300 miles more than 300 kilometers begen manzo Allah na cizon su kewan manzo Allah na cizon su sun rasa yadda za su da yawa ba su ɗauki yawa ba lokacin mutanen Madina da suka tuba sai suka zo suka zauna wata rana suka ce mun san Yahudawa suna da ranar da suka ajiye suna fira annabi Musa mun san Nasarawa Christian su kuma suna da ranar da suka ajiye su kuma suna fira annabi su mu kuma mu nemi wani rana da mu kuma za mu yi fira annabi shi wasu suka ce ranar Asabar suka ce a Asabar wannan Yahudawa sun doki wasu suka ce a ranar Lahadi wasu suka ce a ranar Lahadi Christian sun doki shi aka dace kan yawmul aruba wani rana ne yawmul aruba yawmul aruba zamanin da sunakin kwanakin da muka sani a haka nan bane akwai yadda suke kiran shi ranar lahad suna kiran shi yawmul awwal akwai yawmul ahwan yawmul jabbar yawmul dabbar yawmul mu'unis yawmul aruba sannan yawmul shiyar sunakin kwanukan nan kenan
amma ranar juma'a ana karshe yawon aruba sai suka choose ranar aruba. Kowa ya ji inda aka fara samun jijiyar sallar juma'a da muke yi da suka ajiye wannan rana sai suka zo suka zauna suna ba juna fira annabi, suka yanka rago suka ci da rana da marance. Don Allah akwai abin da muka yi banda wannan? Akwai abin da muka yi banda wannan? Da haka ubangiji mu Allah ya ba mu su Allah, ubangiji mu Allah ya sa mu so annabi. Kar yanda ake mana wai ababen da muke yi na bid'a, ubangiji mu Allah ya share shi. Wannan abu haka nan ba. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina tumamba ni topic a muna duba kuma lura da lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda annabin ka ne ya kamata ka san ta inda ya fito. Ban san ko an yi a haddace ba, amma kowai saurara. Muhammadu shi ne Muhammadu dan Abdullahi. Abdullahi ana ce ma babansa Shaibatul Hamdi ko Abdul Mutallib. Shi Abdul Mutallib sunan baban shi Hashim. Hashim ana ce ma baban shi Abdul Manaf. Abdul Manaf ana ce ma baban shi Qusayyu. Qusayyu ana ce ma baban shi Kilab. Kilab ana ce ma baban shi Murra. Murra ana ce ma baban shi Ka'ab. Ka'ab ana ce ma baban shi Lu'ayyu. Lu'ayyu ana ce ma baban shi Ghalib. Ghalib ana ce ma baban shi Fihr. Fihr ana ce ma baban shi Nadr. Nadr ana ce ma baban shi Malik. Malik ana ce ma baban shi Kinana. Kinana ana ce ma baban shi Khuzaima. Khuzaima ana ce ma baban shi Mudrika. Mudrika ana ce ma baban shi Ilyas. Ilyas ana ce ma baban shi Mudar. Mudar ana ce ma baban shi Nizar. Nizar ana ce ma baban shi Ma'ad. Ma'ad ana ce ma baban shi Adnan. Adnan ana ce ma baban shi Uddu. Uddu ana ce ma baban shi Udadu. Udadu ana ce ma baban shi Yasa'u. Yasa'u ana ce ma baban shi Humaisa'u. Humaisa'u ana ce ma baban shi Nabit. Nabit ana ce ma baban shi Hamlu. Hamlu ana ce ma baban shi Qaizar. Qaizar ana ce ma baban shi Annabi Isma'il. Annabi Isma'il ana ce ma baban shi Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ana ce ma baban shi Tarikh. Tarikh ana ce ma baban shi Nahur. Nahur ana ce ma baban shi Sarug. Sarug ana ce ma baban shi Ragu ko Argu. Argu ko Ragu ana ce ma baban shi Fali. Fali ana ce ma baban shi Abir. Abir ana ce ma baban shi Shalih. Shalih ana ce ma baban shi Arfakhshad. Arfakhshad ana ce ma baban shi Sam. Sam ana ce ma baban shi Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ana ce ma baban shi Lamik. Lamik ana ce ma baban shi Matushalah. Matushalah ana ce ma baban shi Akhnukh. Annabi Idris kenan. Annabi Idris ana ce ma baban shi Yard. Yard ana ce ma baban shi Mahla'il. Mahla'il ana ce ma baban shi Qainan. Qainan ana ce ma baban shi Anush. Anush ana ce ma baban shi Annabi Shisu. Annabi Shisu baban shi ne ciciya halittar baki daya, shi ne Annabi Adam radiyallahu ta'ala anhu ajma'in. To waɗannan su ne kakannin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma inda za ka san ni da kai annabi ya fi mu, kan ma mu zo kan wannan. Mun karanta daga Adnan zuwa ga Annabi Isma'il, nan akwai rigimu na malluma kwarai da aka ce wannan bai dace ba. Wasu sun nuna cewa manzo Allah ya kai Adnan sai ya saya, su Abdullahi bin Mas'ud kuma suna kai ga Adnan su saya, amma wasu malluma kamar Ibn Hisham sun kawo zariyan har Annabi Adam. Ko ya dai yake to zariyan kenan. Ubangiji mu Allah ya samu gani. Amin ya rabbi. Inda manzo Allah ya fi ni da kai. Kullun kakannin ganda na kira duka manzo Allah ya ce ba dan zina ko ɗaya ce. Ina so wanda zai yi buga kirji ya ce nan zuwa kakanni na 10 ba dan zina ce, kai rantsi da Allah da Qur'ani. Ba ka yi ka confirm don ba ka sani ba. To Muhammadu Rasulullah shi kadai fal ya buga wannan kirji. yace inni kharajtu min nikahi wa lam akhruj min sifahi min ladun adam tun zaman an da haka
waɗanda ke cewa wai shi da annabi ɗaya ne don wasu suna so su samu wani addinin su daban. An zo kan Facebook ban suna wannan magana amma abin na cizo na daga wani yaro kankani ka zo ka sai kana magana ka ce kai da annabi ɗaya ne firanse mini da wallahi kai kuma kakanni ka ba ɗan zina ko ɗaya cikin manzon Allah ya ransa da wallahi dukkan su an haife shi ga akan aure sallallahu alaihi wasallam kai maka nuna mini haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baban shi ya fi baban kowa kakan shi ya fi baban kowa kakan kowa inda manzon Allah za ka san kuma ya fi ka mun shigo taki ko lagan taki gari ne mai girma sosai amma ka san komin girman taki bai kai girman rana ba ko na karya akwai wata rana da rana ta taso da ta taso lokacin magribi ya kai za ta shige sauran kamar nufashi ɗaya rana ta fadi da za ta fadi sai ta kalli cikin kirjin manzon Allah sai ta gan ba inda manzon Allah ke bukatar ta kenan ba sai rana ta yi reverse ta yi gudu tana guduwan tana kallon zuciyar manzon Allah sai da ta kai inda ta ga nan manzon Allah ke bukata na wuri ta sai lokacin da asa wani lokacin wannan hadisi wani zai ce muku da ifi ne ku ce musu ƙarya ne akwai wani tsari yadda suke zarowa su kawo Ibrahim bin Hussein naga an kira wani da ake ce mai Ibrahim bin Hussein daga ko to wannan Ibrahim bin Hussein nan jika ne na annabi Muhammad amma suna kwaba mai laka wai dan shi'a muka ce to mun bar wannan isnadi muka kawo musu wani isnadi daban sai suka shi da muka kawo musu wani isnadi daban suka duba duka fiqati ne sai kowa ya shiru to wannan sayyidina Ali ne manzo Allah ya aike shi da manzo Allah ya aike shi ya komo da ya komo manzo Allah ya gaji manzo Allah ya kwanta kai cikin dakin sayyidina Ali kan cinyar sayyidina Ali har lokacin da asar ya kai sayyidina Ali bai so ya tada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibar manzo Allah har lokacin maghrib sai shiga da manzo Allah ya falaka sai kai la asar ce bai na asar ba to a wurin nan ne rana ya gaggama a'a zuciyar manzo Allah ba wurin yake so rana ya tsaya ba rana ta fita malamin isri ne ya diskira na irin gudu da rana ta yi ya ce kamar bakka ne kagan bakka in ka ja shi sosai in ka saki kungan kibiyar akwai wani guduwan da take yi to irin wannan guduwa rana ta yi saboda hankalin ka yi baka Muhammadu Rasulullah ya fi ni da kai manzon Allah kaga za ga tun miracles ko cikin tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ci lokaci gaskiya Allah don akwai muna so mu ci fira ma ga ya ba mu fira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da shekara takwas an wuyan ruwa daga Makka dabbobi na mutuwa rakuma na mutuwa shanaye da wakai jaguna kai ya zo ya kai mutane ma na hallaka ba a dare sai mutane suka zo suka kawo kara wurin Abu Talib rafani manzo Allah to shi ne babban Makka wannan lokaci bai san yadda zai yi a samu ruwa shi kuma Abu Talib ai tun lokacin da aka haifi manzo Allah yana da labari manzo Allah ya san wannan yaro akwai abin da ke tare da shi ya ce ku jira sai ya shiga gida lokacin manzo Allah na cikin gida yaron shekara 8 yana wasa da ya shiga gida sai ya kinkime manzo Allah ya doki manzo Allah da ya fito wayanda ke waje wallahi kamar wata ne ya faso tsakanin duhu biyu sallallahu alaihi wasallam Abu Talib bai ce ko masa can sai ne mai Ka'aba da ya nemi Ka'aba sai ya doki bayan manzo Allah ya bar bayan manzo Allah ya taba Ka'aba bayan manzo Allah na taba Ka'aba da kanta ta san sakon da aka yi neman ta da shi da Ka'aba ta kan haka ita kuma ta kai kara ma giragizai da suke nisa da Makka
duka suka tattaro a kan Makka, to wannan rana an yi adari har Makka ta zama kamar da albarkacin wa Muhammadu Rasulullahi. To wannan lokaci ne sayyidina Abu Talib yayi qasida na ake cewa abu yadu yustasqal ghamamu bi wajhi thimalul yatama wa rabiul yatama ismatu lil aramil. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne mai farin fata ne ga waya da sha. Kuma kwalan manzo Allah ya fi na kowa ko sabi ne sa garin gaya. Kun gan kowane bakin mutum hususan matanmu daga Afirka suna wani shafe-shafe don su samu wani kwala. Shafe-shafen da suke yi ba suna son su zama kamar turawa ba ne, akwai kwalan da suke son su samu, kwalan bai kai na turawa ba. Sa'ilin na turawa kuma in lokacin zafi ya kai suna zo su shanye kansu cikin rana don kwalan su yayi baki, amma ba irin bakin mu suke nema ba. Su kuma akwai kwalan da suke nema. Kaga mu bakake akwai kwalan da muke nema, turawa akwai kwalan da suke nema. To wannan kwalan da turawa ke neman da wanda bakake ke neman shine kwalan da na Muhammadu Rasulullah. Saboda shaka cewa abiyadu shine fa mai farin fatan da ya garwaya da sha. Wallahi lokaci na kai. Ai ba mu fara fira ba. Amma akwai fira gaba yake malam kuma ka ga magana. Mutanen taki idan sun Allah saka muka shiga cikin tambayan kila za mu ci lokaci. Haka kila na yan bada abu. Musa alkedim bai bashi ai ba ya bashi fasarar shi wanda ya yi mafarki lokacin Musa alkedim ma bai zo gari ba. Shi wanda ya mafarkin shi ya tashi yana zuwa wurin malumar ta'abir yana tambayar ma'anar mafarki, yana so ya san ma'anar mafarki amma bai samu ma'anan cikakke ba. Shi da kanshi ya fassara mafarkin ya ce kila kwana 18 ya saura mai bar duniya. Shi ya fassara haka nan amma bai sani ba. To ana nan wata ɗaya wata biyu wata uku ya wuce sa'ilin nan Musa alkedim ya wannan gari. To bayan Musa alkedim ya zo wannan gari ne sa'ilin nan mafarkin da ya gani abin ya materialize kuma gaban shi albarkacin son da yake ma Muhammadu Rasulullah. To wannan akwai fira amma to mu a jabin magana ubangijin Allah hada kullum baki daya, ubangijin mu Allah ba ku karfin gwiwar yin ubangijin mu Allah bukatunku wallahi ubangijin mu Allah ya biya. Amin ya tabbata kamin sabon shekara albarkacin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. التكبير ثم قبره الكريم بعرف الشزيع من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. متى الحمد لله متى الحمد لله وكانت الحمد لله الحمد لله رب العالمين. كمان كان أقول كما كجي ما ينتهي أقوي فيها أما كسيا lokacin da muka ba malam mu da kanmu mun san bai shi malam ba.